Azumin Ramadan na da falala da yawa domin a cikin wannan wata ne aka fara saukarwa da fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da littafi mai tsarki. Yin sadaka da kyauta abubuwa ne masu ɗimbin lada ko da ba da azumi ba, balantana kuma a lokacin azumin da ake ninninkawa bayi ladan ibadunsu. A yi ƙoƙarin ciyar da masu azumi, saboda duk wanda ya baiwa mai azumi abincin buɗe baki, Allah zai ba shi ladan azumi baki ɗaya baya ga nashi da ya yi. Ƙungiyar nan ta Atiku Arewa Reporters ta bullo da wani tsari na ciyar da al'umma abincin buɗe baki mai rai da lafiya a jihar Kano, kamar yadda Alhaji Abdullahi Gama, Darakta Janar na wannan ƙungiya, da Alhaji Nasir Yahaya, State Coordinator na jihar Kano, ke bayyana cewa ba shakka wannan lokaci ne na yada ayyukan alkhairi. To alhamdulillah ne wannan shinkafa da muka raba yau ita ce duk wani attajiri ma dai take ci. Still ita muka kokari da muka zo muka samar yanda ake wa attajirai a gidansu, mu ma haka muka yi don mu faranta ma talakawa mu. Akwai shinkafa, akwai gosulo ake cewa ko menene? Yau sannan kuma akwai kaji da muka shirya da su, kuma da shinkafa da ainihin dafa duka ake cewa ko ita aka yi aka aiwatar. To da yawa ana bada abincin sai a zuba ko a bada danye a ce mutum ya je ya dafa a gida, ko buhu ko rabin buhu ko kwano. Ku me yasa ba ku haka ba sai da fafe? To alhamdulillah da abin da yake faruwa idan ka ba mutum danyen abinci, halin da ake ciki na kunci da matsi a cikin kasar nan, wani abin da zai sarrafa abincin ma bai da shi. So haka wannan kungiyar ta dauki nauyin, insha Allah daidai da Allah ya hore mata, ko da yaushe za ta dinga ba da wannan abinci wanda yake daga ainihin buhu sai tukunya, daga ainihin an baka kuma kai ma sai ka sa a bakinka. Wannan shine mafi ya ala, insha Allah. Assalamu alaikum. Gaskiya ba abin da zai ce, domin kowa ya san muhimmancin ciyar da mai azumi. Za a baka ladan mai azumi, sannan kuma shi ma za a ba shi ladansa. A gaskiya a matsayina ma na assistant woman leader ta wannan kungiya na Atiku Arewa Reporters, dole ne nuna farin ciki domin ai da mu aka hada aka yi wannan abin. Ba don komai ba, saboda halin da muke ciki a Najeriya, ko in ce a nan Kano State, mu mun riga mun san irin abubuwan da jama'a suke cikin hali ha'ula'i. Suna da bukatun tallafi da taimako, ko da ruwan da za su sha ne in an kai azumi, ko kuma dabino da za su tauna in an sha ruwa don su samu sa'ida. To don haka muka kirkiri wannan yanayi na cewa mu dafa abinci mu zo mu rabawa da bayan Allah, domin an sha ruwa su ci su samu jin daɗi. Ya kaga fuskokin al'umma da aka raba musu wannan abinci? Alhamdulillah, ba abin da za mu ce, jama'a mun ga fuskar su ta yi annuri annishuwa, ta yi yadda ya kamata, kuma suna karɓa suna jin daɗi, suna karɓa suna jin daɗi. Godiya ga Sarki Allah, godiya ga ƙungiyar Atiku Arewa Reporters. Muna tawassali da wannan aikin alkhairi akan Allah Ubangiji ya da nufin wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar a shekarar 2023. Ramadan Mubarak.